lokacin da ka bar ka'ida to ba za ka taba samun fa'ida ba a duk abin da za ka yi na rayuwa. Wato bayan za ka fara kirayen mai girma shugaban kasa ya waiwayi harkar tsaron nan ba yayi garan bawul a kanta. Masana da dama akan harkar tsaro a kasar nan sun yi bayani, 'yan boko sun yi, waɗanda tsofaffin shugabanni a ƙasar nan sun yi. Bari in ɗan yi fashin baki ko sharhi akan maganar wani gawurtaccen masanin tsaro a ƙasar nan wanda kwanakin baya ya fito ya yi bayanai masu tsotarwa akan harkar tsaro a ƙasar nan, wato Afafiya Gazzama. Afafiya Gazzama tsohon shugaban hukumar DSS ne wanda a lokacinsa mutum ne wanda ya yi abubuwa na bajinta, kuma ba a Najeriya ba, a security cycle na duniya ma yana ɗaya daga cikin mutumin da ake gani da kima da mutunci, kasancewar riƙe hukumar da mutunci da kima. Afafiya Gazzama ya yi wata magana, ya ce ya yi tir da Allah wadai da sako-sako da shugaban kasa yake yi da harkar tsaro a kasar nan. Sannan na biyu ya ce wurin ba da mukamai na tsaro ana amfani da galihu. Sannan na uku ya ce tsarin aikin shi karan kansa ba daidai ake yin sa ba. Sannan na hudu ya ce daga lokacin da wani abu ya faru na insecurity a cikin kasa, su waɗannan service chiefs din nan take zaka ji suna cewa they are on top of the situation, that is mean sun shawo kan abu. Wannan idan ka kalli maganar da shi Gazzama yayi, ka so kai la'akari da abin da yake faruwa a zahiri a wannan kasar, zaka iya yadda da shi ko da baka kalli kwarewarsa ba. Misali maganganun da mai girma shugaban kasa yake yi shekaran jiya daidai lokacin da dattijan jihar Neja suka gaya masa cewa ya taimake su ga halin da suke ciki akan harkar tsaro. Maganar da ta fito daga bakin shugaban kasa ta isa da tayarwa duk wanda yake kasar nan hankali, domin shugaban kasa yana mamaki shin har yanayin ya kai haka, har yanayin ya kai haka. Kai ka san cewa zarge-zarge da ake yi wajen sanar da shugaban kasa akan harkar tsaro akwai matsala a ciki, kuma zargi da ake yi na gazawa da rashin yin amfani da ofis din mai bawa shugaban kasa shawara a harkar tsaro, zaka iya da wanda suke wannan zargin, saboda an dade ana zargin cewa su manya-manyan jami'an tsaron nan akwai waɗansu daga cikin 'yan kama wuri zauna na fadar shugaban kasa waɗanda su ne suke ɗaure musu gindi, sannan kuma duk wani report da ya shafi harkar tsaro kai tsaye suke zuwa a bawa shugaban kasa. In ka kalla an sauka daga kan tsari, daga lokacin da kaka sauka daga kan tsari barista ba za ka taba samun fa'ida a harkar nan ba. Wannan ofis na mai ba shugaban kasa shawara a harkar tsaro duk duniya akwai shi, kuma ofis ne wanda dokar kasa, dokar Najeriya ta yarda da shi, sannan ta ware aikin sa. Ba a aiki da ofis din ne? Ai akwai matsaloli da dama da suke faruwa. Wato in ka kalli maganar Gazzama abin da ma yake cewa tsarin aikin ma ba daidai ake yin sa bona rabin. In ka kalla shi mai ba shugaban kasa shawara a tsari yadda abin da yake da hukumar DSS da hukumar NIA, wato masu kula da harkar bayanan sirri da kan asiri na kasa da kasa, da hukumar 'yan sanda da dukkanin su service chiefs din na ruwa da na sama da na kasa, su shine ya kamata su kawo wa bayanai na sirri, ya zauna ya yi bita akan waɗannan bayanan, sannan ya je ya zauna ya tattauna da shugaban kasa ga abin da yake faruwa. Amma an sha ganin mutanen nan kai tsaye suna tattaunawa da waɗansu mutane da ba su da alaka da harkar tsaro kwata-kwata a ƙasar nan. Kaga that is mean office din inda abin yana tafiya daidai, kaga shugaban kasa ba zai yi mamakin wannan abin har ya kai matsayin irin wannan haka ba. Kaga akwai tsarin aikin da Gazzama ya ce ba daidai yake tafiya ba, ba daidai ake yin sa ba. Kuma inda zaka iya yarda da irin waɗannan zarge-zargen, mutanen nan an dade ana kuka da su, kuma lokacin su ya wuce, kuma ba wani fa'ida ake samu game da aikin su ba, kullun koma baya ake samu, ra'ayikan al'umma ake kashewa, sannan kullun ƙara kau da kai ake. Sannan in zaka ji bayanan da gwamnati take fitowa ta yi daga lokacin yanzu kwanakin baya a Voice of America an hira da waɗansu mutane a Katsina State, amin da al'umman nan suke cewa sai da aka yi kwana 10 a kowace rana sai 'yan ta'adda sun zo sun kashe mutane, sun kona gidaje. A daidai wannan lokacin abin da bayanai suka fito daga bangaren gwamnati ya ba wa waɗannan service chiefs din kuma aiki. Aka ce suna kokari. Ai normally duk irin bayanan da zaka ji sun fito daga fadar gwamnati ba za ka taba jin bayanan gazawarsu ba, kullun kokarin su ake faɗa, amma abin da yake faruwa a zahiri ya saba da abin da yake faruwa a haka. Bari in baka wani misali akan inda zaka san cewa a harkar tsaro akwai gazawa da take faruwa a gasar nan. A jiya bayan wannan shi sanata Abaribe ya fito ya yi bayani cewa ya kamata mai girma shugaban kasa ya sauka. Abin da shi mai ba shugaban kasa shawara a harkar tsaro ba, a harkar media Malam Garba Shehu ya fito ya ce abubuwa ne na gazawa wanda bai kamata a ce kwararren dan jarida kamar Malam Garba Shehu ya fito ya irin waɗannan maganganun ba. Abin da ya ce ai shi karan kansa ba shi ma da hurumi da cancanta Abaribe ya fito ya wannan magana.
yaya zaka dubi sanata wanda yake wakiltar dubunnan al'umma ya fito ya faɗi magana akan ƙasa kuma abin da yake faruwa sannan ka fito ka ce wai ba shi da hurumi da cancanta ya fito ya wannan maganar abin da yake magana shi ya belin dan Kanu saboda haka yanzu ma yana da kes a kotu to in kasancewar shi a bari da yana da kes a kotu shine yasa bai cancanta ya fito ya magana akan ƙasarsa ba ina ka bar waɗanda aka ɗauko sitin faya silba da sauransu waɗanda suke da kes a kotu aka yi musu appointment kaga maganar malam Garba Shehu ta rushe akan abin da yake faruwa ma a cikin gwamnati sannan ya fito yake cewa abin da babba ya hango wai yaro ko ya hau kan turmi ba zai hango ba wato bature shi fa a kowane lokaci bai yarda da tatsuniya ba abin da ya yarda da shi shine real action akwai gazawa da kasawa da take faruwa a harkar tsaro babu yadda za a yi ka fito kuma kai mana karin magana wai abin da babbai hango yaro ko ya hau turmi to bai faɗa ba kawai wannan uzurin ya bada kaga akwai gazawa ka gane ko sannan ya fito ya faɗi wata magana honorable wai ya ce wai a cikin yaƙi ake daman masu bawa shugaban ƙasa kariya akan barin waɗannan service chiefs din a kullum in suka fito suna magana suna cewa wai ba a canza jami'in tsaro ko kuma shugaban rundunar tsaro a daidai lokacin da ake yaƙi kaga wannan ya saba da abin da yake faruwa a ƙasashen duniya da ma ita kanta Najeriya kakka manta a lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya a wannan lokacin sai da aka canza kwamandodin yaƙi guda uku a lokaci guda ana tsaka da yaƙi na farko aka canza General Usama Alawo aka canza shi daga baya aka ƙara canza shi wanda aka kawo General Alakinde a Kereni daga baya a Kerenade daga baya kuma aka canza shi aka kawo General Olusegun Obasanjo don a samu abin da ake da bukata sannan ka ɗauko irin ƙasashen duniya waɗanda ake koyi da su barista ka ɗau ƙasar America misali a lokacin Winston Churchill a 1940 zuwa 1942 da aka yi yaƙin element a lokacin sai da aka canza kwamandodin yaƙi guda 5 malam Mizamil a lokacin ne aka canza General Wilbert aka canza General Richard aka canza General Kulot Ekitet aka canza General Matagoma aka canza General Gott saboda ba a samu abin da ake da bukata ba to kaga maganar wai ka zo ka ce mana wai in ana yaƙi ba a canza jami'in tsaro wannan ya saba da abin da yake faruwa a zahiri a ƙasar ma ya saba da abin da yake faruwa a ƙasashen duniya sannan akwai waɗansu maganganu da mai girma shugaban ƙasa ya zan iya tunawa a shekarar 2015 a Voice of America ya fito ke cewa tsohuwar gwamnati ba ta ɗau harkar tsaro kwata-kwata da muhimmanci ba wace gwamnatin kenan gwamnatin shugaba Jonathan a wannan lokacin ya fito ya ce babu yadda za a yi sojojin Najeriya da suka yaƙi a Bama suka yaƙi a Congo suka yaƙi a Liberia suka yaƙi a Saliyon suka yaƙi a Sudan sannan a ce wai sun kasa sarrafa local gamman 14 cikin local gamman 774 ba zai yiwu ba da bakin shugaban kasa ya faɗi wannan magana kaga idan muka dawo